Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. A yau mun dawo training ɗinmu ko kuma in ce bayaninmu na akan organic medicine da muke yi kashi na biyu. A wannan kashi zan yi bayani ne akan waɗansu muhimman abubuwa waɗanda za su iya bayyana a cikin training ɗin yayin da muke tsaka da yi. Ma'ana dai wasu kalmomi da zan iya faɗar su wadda kuma ba lallai mutum ya san ma'anarsu ba. Guda 18 zan ɗan yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya, kowace zan faɗi sunanta da turanci in yi bayanin abin da take nufi, saboda ƙaranci da muke da shi na iya fassara kalmomi kai tsaye na turanci zuwa Hausa, amma ta hanyar bayanin su za mu iya fahimtar me ake nufi yayin da muke tsaka da training, ta yadda ba sai mun samu ko kuma ina cikin training na faɗi wata kalma ba wani a kife shi a wuce shi ba. To na farko dai kalmar organic drugs. Organic drug yana nufin duk wani magani wanda ya samu daga sinadaran da ba chemical ba, ma'ana sinadaran maganin da aka same su daga kamar tsirrai ko kuma dabobi. Da Hausa kuma ana nufin su magungunan gargajiya. Sai na biyu biotics. Biotic yana nufin duk wani abu mai rai ko halitta. Sai na uku microorganism, ma'ana ƙananan halittu da ba a iya gani sai da madubin ganin ƙwayar zarra, ma'ana ƙwayar halitta. Microscope nake nufi, shine madubin ganin ƙwayar zarra ko madubin dubarudu. Na hudu shine antibiotic. Antibiotic magungunan kashe ƙwayoyin halittu masu cutarwa, irin su antibacteria da dai sauransu, irin su tetracycline duk suna ciki. Sai immune system. Immune system ne garkuwar jiki kawai. Sai na shida vitamin. Vitamin sinadarin inganta garkuwar jiki ne su. Misalin vitamin su ne vitamin A, B, vitamin C, vitamin B12, vitamin E da dai sauran irinsu, duk wanda ake kira vitamin. Akwai kuma multivitamin. Multivitamin yana nufin gamayyar sinadaran vitamin wadda a waje guda, shine multivitamin, ma'ana kamar vitamin A, B, C to multivitamin ke. Sai na 8 antioxidant. Antioxidant dai su ne sinadaran da ke hana samuwar wasu sinadarai masu giɓi ko kuma tawaya ko nakasu da samun su ke cutar da jiki. Waɗannan sinadarai ana kiransu da suna free radical. Sinadaran free radical na ba su suna da Hausa nakasassun sinadarai. Misali, idan kaji suka ci abinci, sinadaran cikin abincin suka narke suka bi jikinsu, to anan ana samun wasu sinadaran jiki ya ƙi karɓar su yi saura. Irin waɗannan sinadarai ba kashin su ake ba, jiki suke shiga cikin tsoka ko kuma cikin fasalin zubin halittar jiki. Idan har ba a daidaita su ba ko lalata su ba, suna haifar da cututtukan a jiki kamar kumburi ko kuma kansa da masifu kala-kala wanda ya haɗar da mutuwa. Kuma duk irin ƙuraje haka da sukan faru haka wadda ba na cizon wani abu ne ba, yawanci daga irinsu ne. Idan haka ta faru, sinadaran antioxidant na zuwa ne su aure su mayar da su ba masu cutarwa ba ko kuma su lalata su, ma'ana su cike giɓi ko share nakasun da suke da shi wajen lalata su ko su maida su masu amfani ta hanyar auratayya. A taƙaice na ba su suna da Hausa sinadaran tallafin karta kwana, wato antioxidant kenan. Domin aikinsu shine ba da tallafi a yayin da aka sami irin wannan matsala. Sinadaran vitamin na daga cikinsu. Sai kuma secondary infection. Shi kuma secondary infection idan an ji na faɗa to yana nufin samuwar wata cuta bayan wadda kaji ke fama da ita, shine secondary infection. A taƙaice cututtuka masu rura bala'in cuta kenan. Su ma waɗannan za su iya zama cututtuka masu zaman kansu idan ya kasance su ne suka fara kama kaji. Misalin secondary infection shine a samu kaji na fama da cutar Newcastle, sai kuma cutar salmonella ita ma ta shiga. A sakamakon cutar Newcastle ta gurgunta jiki. A nan salmonella ta zama secondary infection saboda ta samu shiga ne domin illar da Newcastle ta haifar. Sai na 10 dewormer. Magungunan dewormer su ne magungunan kashe tsutsotsi na ciki da sauran halittun ciki, ma'ana maganin wankin ciki. Sai na 11 inflammation. Wannan yana nufin kumburi. Sai na 12 anti-inflammatory. Waɗannan kuma ana nufin duk wani sinadari da ke yaƙi da cuta ta kumburi. Sinadarin zai iya zama kuma antioxidant. Sai na 13 egg yolk, ɗan tsakiyar ƙwai, ƙwanduwar ƙwai kenan. Sai na 14 growth boosters. Growth boosters su ne sinadaran ƙara girma a kaji. Waɗannan za su iya zama komai matuƙar abin zai yi sanadiyar saka kaji su ƙara girma cikin sauri. Sai dai ilimi ya bayyanar mana da masu amfani kai tsaye, wanda za ku same su tare da rabe-rabensu da kuma dalilan da ya sa ake kiransu da wannan suna cikin wannan karatu insha Allahu. Sai na 15 amino acid. Amino acid sinadarai ne masu gudanar da tafiyar tsarin jikin halitta cikin daidaito wajen ƙara lafiya, gina garkuwar jiki, gina jiki, warkar da rauni, niƙa abinci, samar da sinadaran sarrafa jiki wato hormones tare da ƙara nauyi.
irin su sun haɗar da isoleucine, leucine, lysine, methionine, phenylalanine, threonine, tryptophan da valine. Akwai kuma ƙarin wasu amino acid 'yan baya-baya guda 10 irin su alanine, arginine, aspartic acid, cysteine, glutamine, glycine, histidine, proline, serine, tyrosine, wanda su ma kaji da duk tsuntsaye ke buƙatar su. Sai na 16 IBD. Duk inda muka ce IBD yana nufin infectious bronchitis, ana nufin cutar murar kaji. Sai na 17 Newcastle. Ana kuma kiranta da suna Lasota da Hausa, kuma ana kiranta da bazai musamman arewacin Jigawa, makere a gabashin Jigawa da mashashshara a wasu wurare, ko cutar da ke saka kaji bori ko iska tare da hauka. Sai na 18 digital weighing balance. Digital weighing balance na'urar auna nauyin abinci ce wanda take amfani da caji lantarki. Kala biyu ne, ɗaya ƙarama ce ta auna garin magani da abincin 'yan chicks 'yan kaji 'yan ƙanana, sai babba wanda ake auna abincin kaji mai yawa kamar buhu ɗaya. Wannan su ne a taƙaice abubuwan da za a iya riska a yayin da muke cikin training in mun ambace su, don haka kada mutum ya gigice cewa bai fahimci abin da ake nufi ba. Waɗanda suke bibiyar mu a TikTok su yi following, waɗanda kuma suka same mu a Facebook su yi following su ma, waɗanda kuma a YouTube suka same mu sai su danna mana subscribe. Sannan duk wanda ya ji wannan bayani ya yi masa, ya yi share zuwa ga 'yan uwa. Duk wanda yake da tambaya zai iya ajiye tambayarsa a comment section na inda ya samu bayananmu. Allah ya datar da mu. Bisalam. Mu gamu a kashi na 3.